Hajiya kai amma mugu ne za ka raunana zuciyar yata fice daga gidan nan. Pick up action. Kai amma mugu ne za ka raunana zuciyar yata da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan ai wani abu ne daga baya kenan. Ka fice daga gidan nan. Me wani ke a cikin gidan? To me za ka yi? Ai? To koma kawai. Kuma. Fito. Muje. Pick up. Okay. Daga fitowar kai amma mugu ne. Pick up. Action. Kai amma mugu ne. Kana nema ka raunana zuciyar yata da daɗaɗɗen kalamanka. Wannan ai daga baya kenan saboda haka ka fice daga gidan nan. Lami, me wani ke a gidan? Wani kilaroro kan ci ba hajja. Wai zuwa ya ba mu haƙuri bayan ya cuce mu. Yanzu kai saboda rashin mutunci, saboda kai baka da hankali baka tunani. Har kana da ma karfin gwiwa za ka iya zuwa ka shigo min har cikin gida ka zo ka rika da kokon tsaya da yata. Kuma a gaban mahaifiyarta kuma ka tsaya musu kiriri ka zo kan ka ba wula saboda kai ba ku ci. Ban ci mutunci da kai mana kuma sai ka zo kai mana bibiya kuma haka shigo na gurin. To. Ni ba wani ce na zo ne domin in yi ita wani. Na zo ne in ba ta haƙurin abin da ya faru. Ya fi ma. Ahmad, ba ma bukatar wurin da yana wani ba da haƙurinka. Ka kama hanya ka fita mana cikin gida ba ka kuma zan bincike ka a cikin gidan nan. Fitar da cikin gidan nan. Fita. Ke? Me ya wuce? Pick up daga fitarsa. Silent. Action. Fita kamar ka ba mu ci. Ki wani shashi dan Allah da Annabi. Dan Allah ki shashi nan. Shashasha ta ɗin ƙarawa. Wai ba zuwa ye dan a mai da ita ba to ai zancen a mai da ita ma ai bai taso ba. Lami, yaron nan mun fasa masa baki ba kan da zai kwanta ba. Cut.